كشي نبيو أنبداء تبنسا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إنوا مسلمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah madaukaki da ya kawo mu wannan rana ta Lahadi 28 ga watan Dhulhijja shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wacce kuma ta yi daidai da 16 ga watan 7 wato July kenan shekara ta 2023 miladiya. A kashi na ɗaya mun ji ma'anar wane ne dan bid'a, sa'annan kuma mun ji ma'anar mecece tuba daga bakin malamai, ko kuma in ce daga manya-manyan malamai jagorori na addini. Muna neman taimakon Allah da datarwarsa, kuma muna neman tsarinsa daga zalla da fadawa cikin jahilci ko zalunci. A cikin wannan silsila a keɓance da ma shauran ababen da muke yaɗawa na da'awa. To idan mun fahimci ma'anar tuba, to yaya tuba yake kasancewa daga ɗan bid'a, ko kuma a wani lafazin daban yaya malamin da ya kira zuwa ga bid'a yake tuba, kuma tubansa ya zama karbabbe, musamman ma tunda wannan silsila tana tattaunawa ne akan mai da'awa wanda ya kira zuwa ga bid'a. To yana da matukar kyau a san cewa lallai shi tuba wajibi ne akan duk wanda ya saba ma gaskiya, a halin da ilimin gaskiyar ya riske shi, ko kuma a halin da ya gane cewa a da yana kan bata. Domin gaggauta tuba wajibi ne, kuma jinkirta shi saba wa Allah ne. Allah madaukaki yana cewa a cikin suratu Hud aya ta 3, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasanan ila ajalin musamma wa yu'tiku alladhi fadlin fadlah wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum 'adhaba yawmin kabir. Ma'ana kuma ku nemi gafarar wanda ya raine ku, wato Allah, sa'annan ku yi tuba zuwa gare shi, shi kuma zai jiyar da ku dadi na rayuwar duniya har zuwa lokacin ajalinku, kuma zai yi sakamakon lada dukkan wanda ya kyautata aiki a ranar lahira. Idan ku kuka juya baya, to lalle ni ina ji muku tsoron azabar rana mai girma. Haka ma Allah madaukaki yana cewa a cikin suratu Ali Imran aya ta 133 zuwa ta 136 yake cewa, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض وعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. Ma'ana kuma ku gaggauta ayyukan da'a domin samun gafara daga mahaliccinku, da kuma samun aljanna wacce fadinta ya kai sammai da kassai, wanda Allah madaukaki ya tanadar ga masu tsoron Allah. Su ne waɗannan waɗanda suke ciyarwa a cikin walwala da kuma kunci, kuma su ne masu kame fushi, kuma su ne masu yafiya ga mutane, kuma shi Allah yana son masu kyautata ayyuka. Kuma su ne waɗanda idan suka aikata saban Allah, ko kuma suka zalunci kawunansu, suna ambatan Allah, ko kuma suna tunawa da Allah, sai su nemi gafarar Allah zunubansu. Kuma ai babu mai gafarta zunubai sai Allah, kuma ba sa kin tuba daga ababen da suka aikata na zunubai alhalin suna sane. Waɗannan da ambatan siffofinsu ya gabata, sakamakonsu shine gafara daga mahaliccinsu da kuma aljannoni wayanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Za su dawwama a cikinsu, kuma madalla da ladan wayannan masu aiki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a cikin hadisin da Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma ya rawaito, kamar yadda al-Imam Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2702, yake cewa, ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu ilayhi fil yawmi bi atamarra. Ma'ana, ya ku mutane ku tuba zuwa ga Allah, domin lalle ni ina tuba zuwa gare shi a cikin yini so 100. Haka ma Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya rawaito hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, إن الله عز وجل يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها.
ma'ana lalle Allah mai girma da buwaya yana shimfida hannunsa da daddare domin wanda ya mula na aiki da yini ya tuba, kuma yana shimfida hannunsa da yini domin wanda ya mula na aiki da daddare ya tuba har zuwa lokacin da rana za ta bullo daga mafadarta. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 2759 sai gaba ta gaba ijma'i akan wajibcin tuba. Al-Qurtubi Allah madaukaki ya gafarta masa yana cewa wattafaqatil ummatu ala anna at-taubata fardun ala al-mu'minin, ma'ana al'umma ta yi ittifaqi akan cewa lalle tuba farilla ce akan mu'minai. Haka ma Ibn Qudamah al-Maqdisi Allah ya gafarta masa yake cewa al-ijma'u mun'aqadun ala wujubi at-tauba, ma'ana ijma'i ya riga ya kullu akan wajibcin tuba, yazo a cikin Mukhtasar Minhaj al-Qasidin. Haka Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah ya ji kansa yake cewa kamar yadda yazo a cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 10 shafi na 310 yace wala budda li kulli 'abdin min taubatin wa hiya wajibatun 'ala al-awwalin wal akhirin, ma'ana babu makawa ga kowanne bawa yin tuba, kuma shi tuba wajibi ne akan bayin Allah na farko da na ƙarshe. Haka ma al-Imam Shawkani yake cewa a cikin Fathul Qadir juz'i na 1 shafi na 660 yake cewa wa qad ittafaqatil ummatu ala anna at-taubata fardun 'ala al-mu'minina liqawlihi ta'ala wa tubu ila Allahi jami'an ayyuha al-mu'minuna la'allakum tuflihun, ma'ana kuma lalle al'umma ta yi ittifaqi akan cewa lalle tuba farali ne akan mu'minai, dalili ko shine fadin Allah madaukaki kuma ku tuba zuwa ga Allah ga baki ɗayan ku ya ku mu'minai domin ku samu rabauta. Yan uwa musulmi, anan muke kawo ƙarshen kashi na 2, ku kasance tare da mu don jin wannan silsila har ƙarshe. Muna roƙon Allah inda muka yi daidai Allah ya bamu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.